masoya India Hausa TV. Kuna tare da CEO ma'ana Chief Executive Officer na Indian Hausa TV. Kamar yadda kuka saba downloading ɗin fina-finai a ƙarƙashin channel namu da website namu mai suna India Hausa TV. A yau na zo muku da ɗan wani takaitaccen bayani akan yadda za ku je ku yi downloading ɗin bidiyo a ƙarƙashin wannan website ɗin, saboda muna samun ƙorafe-ƙorafen mutane akan idan mun ɗaura bidiyo ba sa ganin inda ake downloading nashi ko kuma download link na wannan bidiyo. To yau wannan bidiyon mun yi shi musamman ne domin mu nuna muku yadda za ku je ku yi downloading nashi ba tare da kun sha wahala ba. Sannan zan so ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda abin zai kasance a bidiyo tutorial kamar yadda za mu nuna muku a nan gaba. Kamar yadda kuke gani fina-finanmu, yanzu wannan bidiyon kai tsaye za mu nuna muku ne yadda za ka je ka yi downloading fim. Misali, bari mu shiga cikin channel namu mai suna India Hausa TV ku gani. Idan mun shiga yawa ga na channel din India Hausa TV. Yanzu wannan bidiyo ne wanda muka ɗaura shi ɗazu awa 6 da ya wuce. Misali idan za ka yi downloading nashi, yanzu ga nan rara gefen nan 15 hours da ya wuce muka ɗaura shi. Kamar misali yadda kuke ganin bidiyo da a YouTube, idan kai play nashi, na san wasu daga ciki muna magana akan video description. Normally in ka buɗe haka ba za ka kalla link ɗin ba, dole mutum ya zo ya korafi ya ce bai gani ba, in dai ba ya saba shiga video description ba. To misali idan ka zo kai play ɗin bidiyo ka saurari abin da muke faɗa da bayanan da muke yi akan wannan bidiyon, ya kamata ka tsaya ka saurare su kafin ka zo tukunna ka yanke hukunci ka ce baka kalla bidiyon link ba. Sannan kuma in ka danna wannan abu, wannan aron da ya nuna ƙasan nan, wannan aron idan ka nuna ka danna shi to ka kalla ga nan description din da muke faɗa. Wannan shine video description, ga sunan bidiyon, ga sunan channel namu, sannan kuma ga download link. Yanzu za mu taɓa kowanne daga ciki, duk wanda muka taɓa zai kai ka kai tsaye direct cikin website namu. Idan ka shiga wannan za ka ɗan jira shi kaɗan ya gama sacin nashi. Gashi na buɗe mana website ɗin kenan. Ga nan rara gefe fasarar Sultan 2022 original copy. Idan ka zo nan ga nan download video. Misali idan ka zo link 1 ɗin nan, download link 1, idan ka shiga, bayan ka shiga ga nan yana irga ma sakanni, waɗansu lokutan zai nuna ma talla a saman nan, gashi nan ma ya nuna. Sai ka danna wannan tamusin. Idan ka danna wannan tamusin sai ka danna back a wayanka. Idan ka danna back sai ka ƙara danna tamusin, sai ka ƙara danna back. To ka kalla ga nan ya gama irga sakan, ya ce 0 second. Sai ka danna get link. Idan ka danna get link ɗin sai ka ɗan jira shi, sai ka ƙara yin back in ka ga nuna ma wani talla. Yawwa sai ka tsaya, in ya nuna ma my power disk ne sai ka tsaya, yana buɗe wannan website ɗin da muka ɗaura asalin inda fim ɗin yake kenan. In bai buɗe ma ba sai kana refreshing ɗin website ɗin. In ka fuskanci matsala kamar haka, network failure ne ke causing error na problem ɗin, sai ka ƙara yin back. Bayan ka ƙara yin back, kar ka shiga download ɗin nan, wannan download ɗin da suka nuna ma kar ka shiga ko ɗaya daga ciki, ba shi bane asalin download link ɗin. To za ka zo gashi asalin download wannan da ce get link shine download link ɗin, ana aka ɓoye download link ɗin. Idan ka shige shi, shi ma in ka ƙara fuskantar matsala irin haka, sai kai cancel, sai kai back, still sai ka ƙara yin back, kawai ka koma website ɗin ka ƙara fuskantar irin wannan matsalan. Gashi na ka dawo cikin shafin nawa, sai ka zo na uku. Na uku ina da tabbacin cewa zai buɗe muku, kun ga gana na uku ya buɗe. Gana na uku ya buɗe muku mega. To anan idan kana da iPhone za ka iya download nashi ta cikin, in kana da Android ne ma duk za ka iya download. Yanzu ina danna start download ɗin nan zai fara downloading, bari ku gani. Gashi na fara downloading, amma ba na so in yi downloading nashi, zan yi cancel, zan yi back. Saboda ba na so in yi downloading nashi, already ina da shi. To akwai wani, bari mu ƙara baku wani misali idan ka zo sauran videos namu a cikin website ɗin, bari mu koma asalin pejin website ɗin, new films. Yawwa idan ka zo na yanzu wannan ban tafi nan ba, bari mu gwada shigan shi ko gani. Idan ka buɗe shi misali za ka yi downloading nashi, shi ma ga nan download link nashi. Idan ka shiga na ɗaya
shi bari ku kalli wannan da zai kasance. Shi ma kamar irin wancan na baya ne, idan ya gama tallace-tallacen nahin sai ka kulle ka danna back. Kaga sauran 1 second bari ya gama mu gani. Gashi na ya gama ka danna get link. Bari mu kalli information da zama kun kalla ya kawo mana information cewa mu yi play na shi sai ka danna play. Kar ka danna download ɗin da ya nuna ma baya, kawai play za ka danna. In ka danna play in bai buɗe ma ba sai ka danna back. Sai ka ce play online. Play online kawai za ka danna. To a nan idan ba MX player akan wayanka zai kai ka kan Play Store ya baka dama ka yi installing na application na Play Store kenan. Idan kuma na wannan ka yi MX player, idan kuma kana da MX player already zai bude maka kamar yadda ya bude, ma'ana yana buffering, ma'ana yana ɗauko information din bidiyon zai yi play nashi. Bayan ya gama play za ka kalla ya yi play yanzu ya ce 00 second yana searching din bidiyon. Gashi na ya kawo bidiyon kamar yadda kuke gani. To kana danna wannan download din gashi nan. Download now. Kana danna zai fara. Gashi nan ya fara. Yanzu haka idan kai back a cikin wayanka. Bacin kai back ka dan jira shi kaɗan saboda abin yana da nauyi sosai. Idan kai back ka koma cikin MX player bari mu ƙara kwatanta muku gani. Yawa idan ka shiga MX player ba akwai download folder da yake creating to ko da ka fara downloading ne datan ka ko ya ƙare ko ya tsaya kar ka damu zaka zo ka ci gaba da downloading nashi. Yanzu gana ya kawo mana download a zan sama alaman download nan kenan. Idan ka shiga wannan bidiyon da muka fara downloading ne da gashi nan ma yana ma downloading ya daga 3 MB. To yanzu zan tsaye da shi saboda bana son in yi downloading nashi. Na tsaye da shi. To amma in har ka bar shi zai gama ma downloading naka san da datan ka ma ya kare zaka iya zuwa ka ci continue ko da baka da data a wayanka zaka iya zuwa ka ci continue daga baya ya karasar ma da downloading ne. In kuma kana so ka kalla online ne zaka iya kallon shi a online kamar yadda kake kallo a YouTube. Sannan kuma normally idan ka koma again cikin website din bari mu rufe wannan tallace wannan application sun yi yawa. Akwai kuma guda ɗaya shi wanda ba a ɓata lokaci shi ma the same thing kamar yadda ka kalla haka ne. Download link ɗin kamar yadda na faɗa muku kusan kashi 3 ne. Yanzu gashi nan na shiga India Hausa TV. Bari buɗe mana sai ka shiga nan main new films. Shiga wannan ban tafin ba. Idan ka buɗe shi yanzu bari mu shiga na biyu mu gani. Kun ga wannan na biyu normally ba tallace ya buɗe muna. Shi ma kawai kana zuwa nan kawai danna mishi play online zaka danna. Wannan download din da ƙarya ce duk tallace ne zaka ɓoye bayan. Kar ka yadda kai click na kai kawai wannan jan play online din zaka danna.